Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shirin namu na labarin zuciya. Da farko labarin ya fara cewa Yaya Sadiq a wata rana da ya rubuto min wasiƙa, ashe ya ɗau lokaci yana so na kuma yana fargabar gaya min. Amma a lokacin da yana zuwa Islamiyyar gidansu kowane lokaci yana zuwa ajinmu, ni a lokacin ba wani hankali na cika ba, ina da tsiwa kuma idan aka yi min abu sai na rama, amma kuma ina da haƙuri sosai. Ya bani wasiƙa na karɓa, sai bayan kwana biyu na tura masa da reply na amince, ashe shi fargaba yake yi kuma kullum zai fita ta ƙofar gidan mu yake wucewa, nan ne hanyarsa. Muna soyayya kwanci tashi, to a makarantar tamu duk waɗanda suke soyayya malamanmu ne suke wucewa su wuce musu gaba a je gidan su yarinyar ai magana. To aka zo kan mu aka yi wa babansa magana, ya ce ba yanzu ba. Yaya Sadiq har yanzu dai ba mu rabu ba, muna tare. Ya nuna min so tamkar zai haɗiye ni, ni ma kuma haka. To duk sanda aka aike ni sai na san yanda ne na kirawo shi kafin na dawo gida. Kafin na dawo aiken mu haɗu. Sai aka ta kai wa mahaifiyata surutu a kansa, kullum sai an ga mu kuma yana dawo da ni daga makaranta. Mama na ta je gidansu wajen mahaifiyarsa, suka yi magana ta fahimta, ta dawo gida. Bayan sati ɗaya sai ƙanin mahaifinsa ya zo gurin babana ya nemi aure na, aka bashi ya fara zuwa. Soyayyar mu ta kuma ƙulluwa. A lokacin na kusa kandi na zo na ci gaba da karatu, kwatsam mahaifinsa ya ce masa wane zai hada shi aure da wata ƴar ƙanwarsa, shi saurayin na bai ce masa a'a akwai mu wanda nake so ba, ya tashi ya tafi. Abin yana ransa malam shi yanzu haka dai saurayin na baya ƙasar nan saboda sakamakon babansa ya zo ya ce ba za a yi ba, saboda haka ya tashi bar ƙasar gaba ɗaya kwata-kwata. Kuma mahaifinsa ya sanarwa da mahaifinsa ba a sun neman auren da aka yi na baya. To daga ƙarshe dai na faɗa masa abin da mahaifinsa ya ce, har suka yi magana da babanmu ta fahimta, shi ƙanin babansa kenan suka yi magana. To daga ƙarshe dai na faɗa masa abin da mahaifinsa ya ce, har suka yi magana da babanmu ta fahimta, shi ƙanin babansa ya kirawo mahaifina suka yi magana, ya ce kawai aƙidar ɗan uwansu ne, babu wanda ya isa ya sauya shi daga abin da ya ƙudura. Ba su hana aure, amma a ci gaba da addu'a, Allah yana jin mu kuma yana kallon mu. Kwatsam saurayina ya kirawo ni yake ce min na yi haƙuri da abin da zai faɗa min, in tsara rayuwata kawai. Na ce ban gane ba, ya ce Allah ya sani na yi iyaye na na aure ki, amma hakan bai yiwu ba. Ya ce min wance, na ce na'am. Ya ce duk wanda ya fito miki zai aure ki, ki ba shi dama. Ni na yi niyyar shekara ɗaya inda zan je, amma yanzu gaskiya ban san sanda zan dawo ba. Za ki ci gaba da jira na ne? Ta fara kuka lokacin bidiyo call dama suke yi da shi yana cikin tashin hankali, amma ya ce bai cire ran aure na ba, ni ma kuma haka ban cire ran aurensa ba. Yaya Sadiq mahaifiyarsa duk suna so na, mahaifinsa ne dai kawai a taƙaice wannan soyayyar shekarar mu goma a tare da shi. Kuma ba na kula kowa, ina son saurayina, ba shi da kuɗi ba wani abu ne yake da shi ba, babansa ne kawai mai kuɗi, amma ni ba na kallon kuɗin mahaifinsa, shi ma kuma yaron baya kallon kuɗin mahaifinsa. Don Allah yanzu ya zan yi? Sadiq su Hausa TV ku ci gaba da kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye mabambanta. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, muna tare da ku. Mun gode.